neman taiko sai kuma gaki in an faɗan wa nake so zan ci gaki. Kaji masoyi na zo kusa ka gama zance ni ma ka ce wa nake so zan ci gaka. Lafazinkiya ta ɓaraina karkiya da ni na yi rana na yi ƙasa da kai ke ci kaina kin da far da so a jikina ina ka gani ke sa a tunana na ja na tafi ɗan kuka ke jawo jifa al'amuran maɗiya mashala hau na mutattaufa dole mun yi mun daɗi na yi rawa keke safa na iya allo na a soyayya tuntuni na wanke wacce nake so ta so ni ƙwarai ina jin daɗin wannan. Ka ku gara kwasa masoyi kana da inganci wani ka ban sansa ko da zai mini adalci kalmomin da ka fi sa min sun ratsa can zuci abinda kake so bai baka aibi ko an munafurci ba sanyi kaɗai ke sa kakkarwa so shi ma na sanyawa duk mai taɓa ka da ni ne zai rigima kamar lauje da ciyawa in an ga ina murna to kai na tuno masoyi kyakkyawa duk abin da masoyi ya so ka bashi so baya san mai rawa tunda ka zamto shi ya zama kai alakar ta dore. Da alkawar gidauniya soyayyar da muke zanyi alfahar a duniya mi sallah da mai addu'ar kariya mu muna da masoya wanda ba sa san ganin muna shan wuya na yi gamo ma'ana na yi mutuwa nake gaggawa zanabi duk abin da kace ko me ka